wato 'yan ɗariƙa mugaye ne, mugayen mutane ne a cikin haƙƙin Allah. Wato ko abin duk da ake tunanin alheri sai ka rasa ya aka kwakwalwarsu su sai ta gano sharri. Wato abin da suke cewa wai in ka tafi kana nema to kana tuhumar Allah ne bai san kana bukata ba, don haka cikakken tawakkali to dunkule gefe guda to Allah zai kawo maka, to shine kake da tsantsar tawakkali. Ka ji mugaye, ka dube yadda kwakwalwarsu ta hango sharri ba ta hango alheri ba. Haka waɗannan masu bin ɗariƙu sai suka ce yana daga cikin tuhumarka ga Allah addu'a. 'Yan ɗariƙar rufa'iya suka ce addu'a haramun ne, suka ce saboda in kana roƙon Allah kenan kana cewa Allah bai san halin da kake ciki ba sai ka faɗa. Amsa mafi sauƙi da malaman salaf suka ba su shine addu'a ai ibada ce. Shikenan kana da bukata baka da bukata sai ka yi addu'a dole, saboda kawai ibada ce, addu'a'u wal ibada. Amsa ce kenan mafi sauki, hadisi ne sahihi cikin musnad da tirmidhi. Addu'ar ibada ce, shikenan. Don haka ko kana da bukata ko ba ka da bukata sai ka yi. To su sai suka ɗauki addu'a neman biyan bukata ce, don haka sai suka ce to kana neman biyan bukata a wurin wa, a wurin Allah. To kake gaya mishi wato kana tuhumar Allah bai san abin da kake ciki ba.